daga su joji guda biyar suna zuwa kop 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 da wani dogayen bindiga to a ce wayannan irin a dan duba hanya ne duku irin to ga su yan kuyuyin sun yawa sun kai kusan su 150 irin suna gani su ba wanda yawa wani shege ala so dan da sun zo da bulala suna oga arrange now arrange arrange ana ba wani ba oga iu iu ana busa wiwi driver kai kuma ka tafi mana a zo sojan da sun zo da wani sai kuma su mu pole ma biyu suna zuwa ya dan bubbuga motan babban motan oga go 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 ina kai waye kure na buga mota ba ashe shi ya sa ga ni an dan bi shi an ce annan ce iu sun daga ganye iu suna salle mun ci ubar so da iu to su bari mana go su dan na zuwa wuce sai na biyu na kasa kuma eh oga ka hauro ra'uma ai na gama mun gabu Allah sarki nabin nan da ya huro ai da haushin da sada ko har na farin nan ko shi ma an bi shi an dankara mai da duk na ga nabin ya riga wuce an bi shi an yi sun taro to ban na ga da ɗan dako na gefe da masu loading keke na fe ba gefe da masu kashin dankali da masu talle da masu kabejin na ba da masu kukumba na ran sai ma da Allah na ga bin mamaki soja ba mutum bane ashe wanda musu record din nan suna neman duka ne jikin su kamar rina ka san kai hannu haka gina rina ka ta yi wuyi to haka ne na ga ranan wen ala oga ko mo ka ko daga ganya na iu wani dan ibi ya tube singlet din haka ina soja na oh eh move from the road move from the road te tu da soja duwa we mara uma kai na ga mu kamar za shi ga sambisa da na gani ana zuwa ko wayo ka sha so fiti na ce mutuwa ta zo sojoji da sun sauka daga baya sun kai 200 suna zuwa da gudu sun ga dani ne direban nan ko direban da aka ce a wuro yana da mota ya gama haurare arrauba na ga da sojoji sun rufe mu ko second guda biyu na jitar da wani na zuwa go daga tako yana sauri ka gama kafin ya zo wani sojan da shi yana baya yana zuwa da bai kai ba yana tire belt na rantse ba ninja driver no ai gudu an shiga cikin mota an bi shi da nan mun diga kai ngwa yar an yi no go na rantse ma to su kuma ka ga haushin da sojan su ko dan sun gama duka da minti second biyar ba ko na ga ana dungure a kasa ana walla wanda ya shiru kamar ai mutuwa fir Allah driver nan motar ma sai ji kan bata tafiya ai an rufe wannan sojoji ne sun kai goma su hawo motar da yaran motar duka sama ana yi kuma daga sai motar da na shi ya riga wuce an bi shi ma da gudu a ce ba ku gama da a hawo kuma ku kamar guda goma driver na tuki na wala ya kudi wala bai haka gobe she su ba inda wajen yayi da shi kenan ka gare mu yan keke kuma ba abin da aka sani keken da ba hanyar su ba idan mu ne dan dogo ba wa ina load gora na ran sai ma haka pap a wurin da za ka ga wanda baba mai kashin dankali baba mai kashin dankali bai san kun ba baba na ina nan lai ina nan aka ma baba bayan kai baba na dungure ana bi an da ke kowa da kowa kai kowa guda barka mata masu kaya masu talle an wasar masu doya ai na ga ma hannun su dama yana haka duk yaran da muka zuru kurkun suna ta bin kowa rura wat na ga ma wata fasin da keke student data da rubuta exam ita ma ba wani ta sani ba ya affect you ya affect you ya affect you ne ji wai Jesus ko wanda ya gasu ko wai sai ya sha duka taxi driver ana fita bar mota titi ko ana Allah na ga sojojin Najeriya sun da ke kowa riko wanda ya haɗe dole su ka san wanda zai kon haushi ni ma ga mun din masu nan da to ga nono yana ta ni da Chris no ni da Chris na ta moto da climb no tala me go back I know they do gwari. You see my problem no dey it dey the road. I go Allah sir.
casa muga hende tallaiza je masurike budget tumatu da suna anya an babba za komai kai shago ko me shago fa ya kai kusan kilometer 1 ma daga titi an bishi wani sojan da bai samu da yake ka ba ya bui a shiga shago shi ba ko wala ni monde da ka irin ba ruwa dai kaji baby ogan su ne wanda suke bayan kasuwa sun kulle shago sun gudu ko wani ga da ya shiru na minti 5 mu sai da ya shiru ga kaman mutane sun mutu wai da sun mutu raga mutane suna tashi to kaga ka sabe baby ogan su ne ka gane ogan na cikin patrol ne ta fiya suna patrol din sai yes receiving call eh wan gani kasa abin da aka ma ga nan receiving call kana ji me aka ma wannan ga me sunan shi ogan ya receiving call wai ya do you know where I go ya rige da ina talima wannan ga nan rasakiwa kasan suna su da aka ne sun tani ka ga nan na kwa ka zai da murana ka gane na ce Allah na mu irin na ce bare ku da ke ogan ana kan patrol ya rige da yake ta timing ka gane sai ranar ta kira shi wai just 5 minutes yazo ya ci ya tafi 5 minutes sai duba 5 minutes da sai duba sai ganga go slow sai ganga go slow sai ce boss rampant rampant nan na tambaya ne ina so in tambaya Allah dan ba hansa in Nigeria sojojin da suna sori sun je nani wallahi what a good question dan only suna sori every day Nigeria ana sori sojoji police wi ina suke zuwa ina so sani kullun na so baba an san tafiyan nan ba ba an fada ko ina riji gari ana lafiya amma ka ji saidin wi inda sun wuce ta bauchi mun tada je sabisa ko amma ana shiga cikin terminal ana gabarin gada ana haka ta su je ina ne kullun kuna sauri ina za ku an ce we ra su protect life and property Allah suna tunwa life and property na ran zo kan Allah suna tunwa life and property ai sun na gama ga nan da ya dawo na zidi din muna ma ko manda mai gura a ji kai daga isa soja da gura ko kana kan baka san Nigerian soja bane da gura har da gufa wace weapon ne na ran sai ma ya sun dake mutane sun yi tilis da kowa da kowa faru kasuwa ni baban nan ne na fito sai mai baba na dan kashin dankali iri bare dan kashe na 250 sai dai sa da kai ya duni bula la yarun kuma soja da kai haka ya samu soja ba ka san da kafta sai ta salli ka san bula da drama ko zafin ji haka ta kanka kitin mu da haka gode bula soja ko sai sallake da kalli kai sai ya ware sai la ko bangwata ba magan baba ba ke baba na da karfi amma da baba baba na kashi ne kan ba da lafiya amma da aka mai bulala a kitin baba da mun na ce da akwai mutanen da suna magani wannan har zuwa rike zuwa na ce ma kowa sha akwai su da speaker wajen ai masu wannan wani mene magani mallam mai zaki menene wallahi gaba ɗaya na ce ma an yi kacakaca kowa kacakaca da mai shago a kulle shago moto da ya gama wucewa an bi shi kaza police da ma shi kadai da bana so da ke mutane ba wanda su kulle shago an balle kofar shago ina rin police in ka da ke su a farin gada sun ce wallahi an kun taba mun ci durin wa to sun fita da sojoji ranar irin opportunity ya zo police lazim mutum da gudu sai ka ma ki ko duka an yi duka iya duka kai to amma sojoji gaskiya ni abun ba kai gane ba wai ba mu gudu daga arkin magana mutanen da suka graduate din nan bane abun koi ka gane kana nan ka graduate ka san akwai mutanen da suna haushi ka ga result naka ba ka ga result ba sai ka zo ka gani ana duba result kai ka je irin ka gama rikici anguwa ka bubbure koi na sai ka ga koi ka je duba result za a ce maka spillover to ya za kai azam gangana 511 to abunda kai a 400 level sai ka zo kai shi a 500 level that means you are studying psychology in medicine that is what stroke medicine yeah, psychology stroke medicine that's a medicine 5 years ni psychology kuma 4 years to kai psychology in medicine kenan to so
gaskiya yi hakuri da rayuwar nan koi mun ce koi yau bari mu yi ma gaskiya muna so a dan ba mu ansa ne duk sorin da sojoji da police na last week mu suna zuwa ina ne sai ina ne za su ku posting ko suna so da su kulle station ne ko suna so da zo na checkpoint ne ko suna so da gida na san ba sa zo gida ka sa zo gida soja ba eh kai shekara biyar bai je gida ba amma sojin nan dalla Send me this in a school. I shall subscribe to one. I didn't get to Roka, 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 I didn't get